Angon Ibrahim Taiwo Aja, ha? Federal Locus. To aka tambaye ni kawai wannan masallaci wani malami ya ce musu ai addu'a bayan sallah bid'a ce bai da kyau. To suka zo ga nake a to mutum kam da kansa ya faɗi abin da ya ga dama. Lahira dai za ta tara mutane kuma za a tambayi kowa akan abin da ko abin da zai a faɗa yau mayan fawo sadiki na siko. Saboda haka abin da ne shara'a ta faɗa to na kawo duk hadisai abin da sun